Ke Nala, na ji labarin wani kayataccen guri ne. Wai baka gana mun wanka ba ne? Kuma kai ma wankan za a ma. Aush, mama ki bari mana kina cire mun gashi na. Yanzu kan ai na fita da miye tafiya. To wai ina da mu je? Fatan guri mai daɗi ne. A'a, guri ne mai kayatarwa. Ina ne wannan guri mai kayatarwa? A bakin teku. Ramin ruwa? Me wani abu mai kyau a ramin ruwa? Zan gwada miki muka je can. Aiho, mama za mu iya tafiya tare da Simba? Me yake tunani ne Sarabi? Ina ga... Ai haƙuri. Shikenan ba damuwa. Amma za ku je tare da Zazu. Kai, wannan zazuyin kuma? Kawai ku kasance a raye, a sannu da mu kai bakin ruwa, a sannu za mu ci gaba da rayuwa. To ina ne wai za mu je? Kabarurrukan giwaye. Da gaske? Na rakiya hankali kare ji mu. To yaya da mu yi mu rufe bakin mujiya? Kalle kunnen ku biyu, ƙananan masoya kuna tafiya a cikin shauƙi a cikin wannan koriyan dajin. Iyayenku da su yi farin cikin jin haka, kwanan nan da su haɗa ku guri ɗaya. Da su yi mene? Zaman tare, zaman amana, zaman jin daɗi da ke cike da annashuwa. Me kenan? Da ku tashi daga abokan juna zuwa masoya. Kai, ba zan yi auren ta bai ta ɗin faƙawata ce. Kai, ai hakan zai wani iri. Ku yi haƙuri, na muku gaggawa, amma ku biyun nan ba ku da wani zaɓi don wannan al'ada ne gwamma ma ku ji ku sani. In na zama sarki zan soke hakan. In har na mutu kenan. Sai na kore ka. Kafce mai kyau amma zallan sarki ne ke da ikon yin hakan. To ai shine sarkin nan gaba. Saboda haka ya zama dole kai abin da nake so. Daura ka to baran yi ba, kuma da irin wannan halin ina tsoron ka zama wawan sarki. Hakan ba Kaji. zai taɓa faruwa ba. Kai ya sa gaskiya mun yi ƙoƙari. Mun ɓatar da shi. Gwani ne a wajen tsarawa.